To mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan fim namu mai albarka ba fa a wannan tasha tamu yake zuwa ba, yana zuwa maka ne a cikin tasha tamu mai albarka mai suna Saira Movies. Amma kafin mu kai ga maudu'i ko kuma wata sanarwa ko wani sharhi da ya shafi wannan fim namu mai dogon zango, muna roƙonka mai sauraro da idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, domin da haka ne kawai za ka dinga samun dogayen bidiyon mu idan mun ɗora. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan fim namu mai dogon zango an ɗauki dogon lokaci, kuma in ce wajen satin na biyu kenan ba a kawo maka wannan fim namu mai dogon zango ba. Shin ko menene dalili? To mai sauraro, wannan dai dalili ba zai wuce cewar an tafi hutun ƙarshen season ba, wanda an kusa dawowa na cikin wannan shirin fim namu mai albarka. Insha Allah za a dawo nan ba da dadewa ba. To amma ka san wani dalili guda ɗaya? Wannan dalili da zan gaya ma shine an tafi hutun ƙarshen season ne, wanda ana tafiya duk wani season idan aka je ƙarshen sa. To kamar haka shi ma wannan an tafi hutun season ne na ƙarshe, kuwa yanzu za a dawo season 15 ne episode 1 kamar yadda na ambata maka a farko. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan tashoshi namu guda biyu masu albarka, domin ci gaba da kawo mako kuma da zakulo ma wasu batutuwa ma daban-daban na fina-finai. Kar ka manta, ba fa iya shirin labari na muke zakulowa mu kawo ma ba, muna zakulo shirin fina-finai na Hausa masu dogon zango ne na arewacin Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda ake yin sa a harshen Hausa. Duk muna kawo maka shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To kamar yadda dai muka kawo ma wannan shiri na fim din labari na wannan karan, haka ma wataran za mu kawo ma na wasu fina-finan ne daban-daban na Hausa masu dogon zango. To wannan shine dai dalilin da yasa aka tafi hutun labari na. Kar ka manta mai sauraro, wannan fa babban dalili ne wanda idan aka ce ma an zo ƙarshen season, ana nufin an kai na 13 ko na 12, wanda hakan shi yake nuna cewar wani season an zo ƙarshen sa. Da season ɗin da aka ma na 1, na 2, na 3 har zuwa na 12 ko na 13, to hakan yana nuna an je ƙarshen sa. Domin haka an tafi hutu, sai kuma wani wanda yarda Allah mai kowa mai komai za a sake ci gaba da zakulo ma ko kuma da kawo ma wannan dogon series namu mai albarka. Hakan yana nufin cewar idan muka tashi dawowa, za mu dawo da zabin mu, za mu iya juyawa wani bangaren da ba ma wannan ba, domin kuwa kowa ya san bangare ne yanzu labari na muna da bangare guda biyu, wanda yanzu an tafi hutun wancan bangaren, za a iya juyawa kuma a koma ɗayan bangaren na su mai nasara. To mai sauraro, mun gode, kar ka manta da kula mana subscribe kana da danna alamar kararrawa, domin taka za mu gane kuna yin mu mai sauraro.